Yawwa, to ni ne wadda ake kira shugaba. Ga ni ga wace ce? Martha Joshua. Alright, to tambaya nake so in yi guda ɗaya. Kina ji? Otupo yana wani state ne? Yana Benue. Shandam yana wani state ne? Jos Plateau State. Igong yana wani state ne? Mene? Igong yana wani state ne? Nasarawa. Aba yana wani state ne? Abia. Onisha na wani state ne? Eh? Mene kada? Onisha na wani state ne? Mene suna state ne Ishaku? Anambra? Biafra na wani state ne? Top. To, an baka. Bosnia na wani continent? Continent? Hey, Jesus. Wannan ban sani ba. Herzegovina na wani continent? Wannan idan ka kuma kan musanna. Burkina Faso na wani continent? Alright, me da ki ce ma jama'a game da tambayoyin da aka miki? Gaskiya ba abin da zan ce sai dai kawai na gode. To, madalla kada ki kwace mun mic.